Mu leƙa Afirka. Masana ilimin ƙasa sun tabbatar da cewa Afirka tana fuskantar rabuwa a hankali, amma mai matuƙar girma, wanda a ƙarshe za ta iya haifar da tekuna 6 a doron ƙasa, kamar yadda masana suka bayyana. Wannan rabuwa na faruwa ne a yankin East Africa, yanda faranti na tectonic da Somalia da Nube yake rabuwa a hankali. An daɗe ana lura da wannan rami da kuma abubuwan da suka faru, kamar bayyanar wata babbar fashewa mai tsawon tafiyar mil 35 a ƙasar Habasha shekara ta 2005. Masana kimiyya sun yi jan hankali sosai ga mutanen yankin. Idan wannan tsari ya ci gaba da tafiya yadda ake tsammani, ruwan teku daga Red Sea da Gulf of Aden zai cika gibin da ke karuwa har ya haifar da sabuwar teku a wannan yanki. Ko da yake wannan canji na iya ɗaukar shekara miliyan 5 zuwa miliyan 10 kafin ya kammala, tasirinsa yana da girma. Yana iya sauya ƙasashen da ba su da gabar teku su zama ƙasashen da ke bakin teku, ya canza hanyoyin kasuwanci da na tsarin halittu da ma ƙirar ƙasar nahiyar Afirka ga baki ɗaya. Wannan shine takaitaccen labarin da ke samar da teku a doron ƙasa. Ku kasance da duniyar al'umma domin binciko muku abin al'ajabi. Ku kasance tare da ni Ibrahim Umar Kaura Goje, tare da mai kula da na'urar sautin da take zuwar muku, Razina Isa Abubakar.